kasuwancin crpto nawa ne kuwa zan iya yin shi. Hausawa suna cewa waiwaye adon tafiya. So ina ganin idan ba ku manta ba, wajen wata 4 zuwa wata 5 da ya wuce na yi magana akan crpto, kuma na yi mana bayani kuma na nuna mana yadda mutum zai iya investing ko zai iya sayan crpto. Sannan mun sai kuma crpto na euro 100 wanda muka sai bitcoin na euro 50, muka sai kuma solana na euro 50. So duk da yake akwai haraji da suke cirewa wanda suna cire shi a lokaci idan ba ku manta ba, ina ganin wajen euro 1 ne zuwa euro 2 suka cire a kowane saya da muka yi. So a bashi cewa an cire euro 4, kaga a cikin euro 100 ya kama muna da euro 96. So yau abin da mu duba, shin wannan wata 4 zuwa wata 5 da suka wuce asusunmu ya karu? Wannan euro 100 ɗin da muka siya lokacin yanzu nawa ta zama? Shin mun faɗi ne ko mun ci riba? Don haka ku biyo ni mu je mu fasa asusun crpto mu. Ba dai fasawa ba, bari dai mu je mu ɗan leƙa mu gani nawa ke cikin asusun crpto mu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo da nake, to ku yi ƙoƙari ku yi liking, ku yi subscribing, kuma ku rubuta comment. Abin da kuke gani a nan shine website ɗin Coinbase, inda lokacin kwanan baya idan ba ku manta ba muka yi investing ɗin 100 euros. So abu na farko da za ku iya gani shine da mutum ya shiga zai ga price chart, shine yanda abubuwa kasuwa take gudana da hawa da sauka da sauransu. Wannan kuma price chart ɗin za ku duba a sama za ku ga an rubuta BTC, shine na bitcoin ne wannan. Saboda haka idan kana ma son ka zaɓi wani coin ɗin daban ne ka duba yadda kasuwar shi ke gudana, za ka iya danna nan kan BTC ɗin nan. Idan ka danna zai nuna ma list ɗin duka coin ɗin. So duka wanda kake so za ka iya ka zaɓa a nan, ko kuma za ka iya sacin daga nan sai ka zaɓi coin ɗin da kake so. Ta nan kuma gefen hagu idan kuka duba za ku ga muna yanzu kan spot ne, shine yanayin da kasuwa take yanzu nan na bitcoin kenan. So abin da yau muke so mu duba shine portfolio shine ni yanzu abubuwan da nake da shi a cikin wannan Coinbase. So bari idan mu danna. So kamar yadda ku gani dai, yau wannan kasuwar da kuke gani ta nan ainihin lokacin kuɗin da muka yi investing wata 4 zuwa wata 5 da ya wuce, wannan yau kenan, ba wai duka tun lokacin ba ne, a'a yau ga matsayin da kuɗi na suke, kuma ko yau ɗin nan a yanzu nan akwai yiwuwar zuwa an jima su yi sama ko zuwa an jima su ƙara yin ƙasa. Mafi yawa abu ne wanda sai ka ɗan bata lokaci ka kalli yadda take gudana sai ka san cewa faɗuwa kake ko riba kake ci. So abu na gaba da za ku duba shine yanzu a nan sama za ku ga akwai wannan blue ɗin, wannan abin nan hawa da sauka. Wannan na wanda ke gudana yau kenan. Ta ƙarshen shi akwai wani aro, so za mu danna wannan aro ɗin. Muna dannawa yanzu kaga ya nuna mana tun daga safe, alal misali karfe 6 da wajen minti 59 ga abubuwan da ke gudana da sauransu. So duka wannan hawa da sauka ne. Za ga nan ta hau har ta kai 90 da kuɗi na sun kai 95, sannan suka sauka, akwai saukan da suka dawo irin 92, sannan nan gashi sun hau sun yi sama. So yanda dai abubuwan kenan, wannan na rana ɗaya kenan. Za ka iya duba na sati ɗaya duka yanda suke tafiya kenan, hawa da sauka na abin nan kuɗi na. Saboda wannan yana nuna total balance ɗin da nake da shi yanzu nan a Coinbase ɗin. A nan ɗin inda muka zaɓi za ka iya zaɓen awa ɗaya, rana ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya. So amma tun da mu wata 5 zuwa 6 ne da muka zaɓa, za ka iya zaɓen ma all, shine duka kaga komai da komai. So yanzu ba zai mu zaɓi na shekara ɗaya. A shekara ɗayan da muka zaɓa za ku ga cewa April har zuwa irin June, har zuwa May 29 lokacin ban sai komai ba. So amma bayan na saya, lokacin duk nan ban sai komai ba, amma lokacin da na saya za ga suna 47 kenan a nan kenan inda na saya. Daga 47 ta zo ta ɗan yi ƙasa kaɗan, ta dawo 45, shine kuɗi na ɗin, har suka zo suka sake hawa suka dawo a 72. So wannan dai za ku ga yanda abubuwan suka yi ta hawa da sauka. Za ku duba, idan kuka tsaya kuka duba da kyau, nan akwai inda ta hau har ta kai 103, ko kuma nan idan kuka duba akwai lokacin da tana 103 kuma ta sauko kuɗi na suka dawo 65. Kaga lokacin ka ce ka sayar hasara ne da sauransu. Ko nan cikin wannan ma October ɗin 29 ta kai wajen 102. To wannan dai abin da za ku iya gani a nan shine
ainihin yanda kasuwar crpto ɗin take hawa da sauka. A'a, abu ne wanda wani lokaci yana da sai ka tsaya ka yi targeting kasuwa, ka tsaya ka fahimci kasuwan, kuma sannan ka tsaya ka ba ta lokaci. So abubuwan da dai za mu iya gani kenan a nawa crpto ɗin. So yanzu shawara ta rage ga mai shiga rija in ji Hausawa, ko ya je da kai ko ya je da kafa. Don haka na ci riba ne ko kuma na faɗi ko kuma inda na tsaya na yi akwai lokacin da zan ci riba. So kowa yana iya rubuta a comment. Kuma sannan inda ban saya ba a lokacin da na saya, so wani lokaci ya kamata in saita. So sai ku tsaya dukan ku, kowa ya tsaya ya yi lissafi, ya yi tunani ya gani. Alal hakika abin da za mu iya gani a nan shine, na ɗaya, kasuwancin crpto ko kuma saya da sayarwa na crpto abu ne mai son haƙuri. Na biyu kuma abu ne wanda sai in ka tsaya ka ba shi lokaci. So mafi yawa masu kasuwancin crpto za ko da yaushe suna ba da lokacinsu ne, kuma suna gaban kwamfuta domin su samu su da sun ga sun dan samu riba sai su sayar. Kuma sannan idan mutum ya riga ya sai crpto, ya ga kuma cewa watakila shi wanda ya saya ana samun canji sosai, to ya rubuta a comment saboda 'yan uwa masu masu gani, kuma su san wane ya saya, kuma ina ya saya, kuma ya wace riba ake samu. Sai dai ko da mutum ya rubuta a comment, ku yi hankali saboda akwai mayaudara da yawa da suke yaudarar mutane. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa ya amfani mu gaba ɗaya, Allah ya kai mu wani lokacin.